Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau, insha Allahu, za zo muku da wani babban albishir akan cewa Palmpay, in Allah ya kai mu gobe, za su ƙara yin wannan abun da suka yi. Kaga sun yi festival, sun yi Valentine, sun yi waye dai ga su nan. To yanzu in Allah ya kai mu gobe 17 ga wata, an shirya wannan Super Easter, shi za a yi yanzu, shi ma kuɗi za a raba a cikin Palmpay. To, magana ta gaskiya shine mutane su daina bari ana ba su labari. Gaskiya, duk lokacin da aka ce ga wani abu za a yi wanda ya shafi Palmpay, ya kamata mutane su shiga a yi da su. Saboda abun ya sa a ce, ba wai lallai a ce mutum ga abin da za ka samu ba ko wa ya mutu wa ya dawo. Kawai dai mutum ya samu ya yi collecting badge. Kuma na yi bidiyo akan yadda ake collecting badge. Yana can ƙasa, ka duba za ka ga yadda ake collect badge. Har ya kai lokacin da mutum zai dango ɗin nan. Shi ne abin da ya kamata mutane su sani game da Palmpay. In Allah ya kai mu gobe, dama sun ce 17 ga wata za su shirya shi wannan Valentine ɗin da wannan festival ɗin. Abin da ke da kyau kenan. Sannan abin da zan tunatar da ku shine wannan abun gashi, wannan check-in. Wannan check-in ɗin mutum ya riƙa taɓa abun nan kullum. In za ka shigo kullum ka taɓa shi, kullum ka taɓa shi. To Palmpay za su baka wannan point. In kai sati kana taɓawa, za su baka coupon, za su baka point guda 30 za su baka in dai kana taɓa shi. Duk sati point 30. Kaga ga point ɗin da kake yi na check-in, ni da yake na riga na yi check-in ɗina. Ga point ɗin check-in, ga point ɗin transaction a wata, a sati. Duk sati in ka sa abun da ya kai darajar naira 1000, in dai ya kai naira 1000 to za su baka point 50. Sai wannan check-in ɗin. Sai kuma wannan gems ɗin, shi ma mutane na yi bayani akan shi, bidiyo na can a ƙasa. Mutane su duba su gani. Shi ne abin da ya kamata mutane su sani game da shi wannan Palmpay ɗin. Kuma duk wani abu, mafiya yawanci gaskiya na yi bayani akan abubuwa. Sai dai abin da ban yi bayani akan shi ba shine wannan ATM ɗin. Gaskiya shi ban yi magana akan shi ba. Ban magana akan ATM ba. Kuma yana da kyau gaskiya in yi magana akan shi. Saboda yanayin yadda abubuwa suke, an bani shawarar magana kan shi. To gaskiya ban samu dama na yi magana kan shi ba. Abin da ya kamata mu yi kenan. Yanzu abin da za mu yi da ku shine, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, ina roƙonka da ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine albishir ɗin da na zo muku da shi. Lambata kuma tana nan sama, idan mai neman ƙarin bayani sai ya bincike ni ya ji. Yauwa to sai anjima, mu huta lafiya.